Mace ta gari alkhairi ce gare ka, ga ƴaƴanka, ga dukkanin al'umma baki daya. Ko mutumin banza yakan so ya same ta a matsayin uwar ƴaƴarsa wacce za ta tabbatar masa da zuri'arsa. Ki daure ki zamto uwa ta gari. Hakika ba za ki yi nadamar kasancewa uwa ta gari ga al'umma ba har abada.